A duk lokacin da na tashi daga bacci, nakan wanke bakina, sannan na yi wanka. Nakan zaɓo kayan da suka kwanta min a rai domin niyyar fita. Ƙwarai da gaske. Sai abu ɗaya wanda shine ƙwarin gwiwata a kowace safiya. Rizoli Cafe shi ne cikamakin shirina. Alhamdulillah. Domin sai da Rizoli Cafe nake samun ƙwarin gwiwa mai ta aiki cikin walwala ba tare da na fushi da wani ko da wata ba. Wannan shine dalilin mu na bin kowane ɗaki da ke cikin hotel ɗinmu domin farantawa abokanan hulɗarmu. Kuma ku nemi naku domin farantawa kowane abokanan hulɗarku. Rizoli Cafe ban ga kamar sa ba. Kuma ku nemi naku a kasuwa domin ku tabbatar babu kamar sa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Aisha na jamu kamar yadda kuka sani. Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika sakon godiyar mu ga dimbin kwastomomin mu na fadin duniya masu karbar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan bukata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Killing Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar An-Nur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damun su. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganin mu na Kilinza sun samu biyan bukata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganin mu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganin mu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan bukata da kansu, sun yi amfani da maganin mu na Kilinza, sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganin mu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau karkashin bincike mai zurfi na addinin musulunci da kuma na zamani. Maganin mu na Kilinza ana samun shi a ofisoshin mu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishin mu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishin mu na a nan cikin garin Kano akan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasko. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Jello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai birnin Kwanni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Douala da kuma birnin Gaundare. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allah za mu sadaka da ingantattun magungunanmu. Kun san me ma'ana daɗi? A irin wannan lokacin ka samu rufai da yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana. Abin da ya fi komai daɗi ka samu damammiyar furar rufai da yogurt mai sanyi ka sha, ko da kana cikin damuwa kuwa na san za ka manta da shi. Ƙarshen daɗi ki samu biredin rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga, ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim. Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya. Muna da rassan kantunan mu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida. Abban Nabila. Ko kai ne ma nan? Wallahi gida. Abban Nabila garin? Wallahi gari. Ko na ga ka zauna a nan ne ka ci kamar wanda aka ba jira gari kai wani shiru. Wallahi abokina data ce ba sai ya suke ba. Babu abin da ake saya, komai ya tsaya tak. To ya za a yi sai data? Ya za a yi su siya kuna musu tsada? Ya za a yi su sai data kuna musu tsada ba ku san application din da za ku sauke ku ga sayar da data akan farashi mai sauki ba. Yanzu ni da shi nake amfani, wani application ne ingantacce call data plug, wanda idan ka sauke shi akan wayarka za ka samu riba da yawa. Na farko za ka sai kati, na biyu ka sai data, na uku
ka sai nepa bill. Uku. Na hudu za ka biya DSTV ta nan. Sannan ni da na nuna maka idan ka rijista ina da percentage a ciki, ko kai yanzu idan na nuna maka ka je ka nuna jama'a kana da percentage a ciki. Okay, link ne ake tura ko downloading zan yi? Kana shiga Play Store za ka gan shi. Akwai shi a kowace waya kenan, wannan kenan. Kwarai kuwa. In dai ka shiga Play Store. Ga masu amfani ko hada-hadar siye da siyarwa na data, ga masu siyan katin kiran waya a sauƙaƙe, za ku iya firintin kati ko data don siyarwa. Ku sauke manhajar mu wato application mai suna Cool Data Plug a kan wayoyinku. Cool Data Plug zai ba ku damar biyan kuɗin wuta, siyan katin satellite, duba rizal na 'yan makaranta da dai sauransu. Dan ka sa mutum guda ya sauke manhajar mu wato Cool Data Plug a kan wayarsa, kuma yi amfani da shi, za ka samu kasanka. Cool Data Plug, rayuwa mai sauki. To amma tsaya, kana samun riba in ka sai da data? Mata na biyu. Da shi? Ƙarshen riba ke. A ƙwarai kuwa. Duk abin da mutum zai aikata a matsayinsa na musulmi ya kamata ya mahanga ta musulunci ya ce. Kada ka aikata aiki cikin gaggawa ko cikin jahilci ko kuma a saka son zuciya. Ma damar aka aikata son zuciya to za ta kai mutum ga aikin da a lahira ba zai iya kare kanshi ba gaban Ubangijin da ya halitta mu. Maryam. Na'am. Akwai haɗari sosai akan abin da kuke so ku aikata. Yanzu kawai saboda kuna son juna sai ku datsa zuri'arku saboda soyayya. To kun san 'ya'yan da za ku haifa wace albarka ke tare da su gare ku. To ɗauki kin ci nasara kika hana kanki haihuwa. To yanzu idan mai nasara daga baya ya auri wata kuma ta haifa mai 'ya'ya, ke ba za ki da damar abin da kika yi ba. Wallahi na yarda, duk abin da zai faru ni na aminci. To naji, kaddara yanzu idan Allah mai kowa mai komi ya ɗauki rayuwa mai nasara a wannan gabar da muke ciki, ke yanzu kin yanki kauna kenan da aure? Mai nasara ba zai taɓa mutuwa ya bar ni ba malam. Idan ma ya tafi na san cewa zan bi shi saboda ba zan iya rayuwa babu shi ba. Dan Allah a bar wannan magana. Idan ma misali da mutuwa za a yi a dinga yi kaina amma ban da shi. Maryam, duk maganganun da mata yake faɗa nasiha ce yake mana, inda ya kamata a ce mu yi nazari akan wannan al'amarin ko? Karka damu mai nasara. Maryam tana matuƙar son ka ne, shi yasa take son ta yi rayuwa da kai a koda cikin wani hali take. Halabi ma ina son Maryam, kuma wallahi ba zan iya rayuwa ba tare da ita ba. Ban ce ku rabu mai nasara, amma ya zama dole ku duba ku ga miki ribar zaman aurenku, miki kuma rashin ribar zaman aurenku, kuma miki amfanin abin da za ku aikata. Ina za ki je likita? Ai ya kamata ki tsaya kina wurin, tunda ke dai musulma ce, kuma ya kamata idan muka zo ga tambaya bangaren ku na likitoci, ai sai ki ba mu ansa, tunda nan fagen ku ne.
Sun dawo. Kai Nasara, naka kamar kuka take. Haka ne, Dr. Asiya tana da saurin kuka mana. Dakta, kukan me kike yi? Awal yaushe ka zo? Ai na zo tun ɗazu tare da malam muke. Kai ka kawo shi? Ni na kawo shi, aikin san mahaifina ne. Oh haba. Ƙwarai da gaske. Aiko zuwan shi ba ƙaramin amfani yayi ba. Domin ya hana abin da Maryam take shirin yi faruwa. Ai dama na san in dai malam ya zo ba zai bari su aikata abin da suke so su aikata ba. Ya ka je gida jiya? Ranka a ɓaci ko? Raina bai ɓaci ba, sai dai idan naki ne ɓaci. Sannan kuma da Allah yana so ki gaya ma wannan fusataccen saurayin nakin ke kika gayyace ni, ba wai zancen soyayya ya kawo ni gurin ki ba. Domin na ga shi kullum hankalinsa a tashe yake. Ai zama da ya Mujahid sai mace mai haƙuri. Ni yanzu ba ma wannan shine damuwa na ba. Damuwa na kawai halin da ya mai nasara yake ciki ne da shi da iyalansa. Ya kika fito kika bar su? Ko dai sun ce miki suna da uzuri ne? Shari'ar musulunci manufofinta duk na kare rai ne da kuma inganta lafiyar ɗan adam. Shi yasa mafi rinjayen malamai suka tafi akan ra'ayi guda na kada a yi aure tsakanin mace da namiji har in suna da ɗauke da cutar yin sikila. Na farko shine hibzil nafs, wato kare rai, saboda idan aka haifi 'ya'ya masu cutai za a yi ta rasa su saboda cutai. Kun ga kenan akwai ganganci kenan har in aka yi auren tunda Allah ya riga ya sanar da mu. Wato na biyu hibzil nasl, wato saboda kiyaye zuri'a baki daya, domin har in kuka haifi 'ya'ya masu cutai kun ga zai shafi duk zuri'a ko baki daya. Sannan na uku kare dukiya, saboda idan har aka haifi 'ya'ya masu yawa to dole sai kun sarwantar da dukiya mai yawa wajen nema masa magunguna. Sannan sauran wasu ma'aunan shari'ai duk haifa 'ya'ya masu cutai zai iya shafar su, saboda sai da lafiya za ka iya tashi ka kare addini, kuma sai da lafiya za a iya tashi a nemi ilimi har kuma a kiyaye shi. Yanzu dai malam, idan na fahimce ka, rashin yin auren shi ne ya fi zama alkhairi kenan? Tabbas, amma tun da kun yi cikin rashin sani? Ban tari numfashinka ba malam, amma duka waɗannan abubuwan da suka faru wallahi laifina ne, saboda na san cewa ni kariya ne, amma ita Maryam bata sani ba, kuma da gangan na ƙi yarda a yi mata gwajin. Subhanallahi, amma me yasa kai haka mai nasara? Ai zamani ya zo da ilimin da za a iya kare faruwar irin waɗannan al'amura. Ai gwamma da bai faɗa ban ba malam, ni kwata-kwata ban ga laifinsa ba. Me yasa Maryam? Saboda ba na so mu rabu. Ni kaina dalilin da yasa na yi hakan kenan, saboda wallahi ba na son duk wani abu da zai raba ni da ita. To amma kuma ai kun ga abin da rashin gwajin ya jawo. Amma yanzu malam, to me ya kamata mu yi? Tunda ka ce bai kamata mu hana kan haihuwa gaba ɗaya ba. Kuna da zaɓi mai nasara, tunda har kun riga kun yi auren. Idan kun ga dama za ku iya rayuwa ba haihuwa saboda kiyaye haihuwar yara masu cutai. Amma ni abin da ba zan goyi baya ba, a yi mata aiki na har abada dindindin ba za ta ƙara haihuwa ba, saboda ba zan shakkar gaya muku gaskiya ba, don na san akwai mutuwa kuma kowa bai wuce lokacinsa.
wanda ya isa ya hana kansa mutuwa har in dai lokaci yayi. Sannan mai nasara yana da kyau ka babbaya kamar yadda na taɓa faɗa maka a can baya, saboda lura da hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da na taɓa gaya maka akan zuri'a. Domin kuwa in ka bar 'ya'ya na gari za su riƙa yi maka addu'a ko bayan ranka. Alhaji mai nasara, babu wani aiki da mutum zai iya yi a doron ƙasa wanda zai ba shi lada irin wannan bayan bai da rai sai 'ya'ya na gari. Allah mai nasara, ni zan koma, amma ku yi tunani ku hidda son zuciya saboda Allah. Ka ci gaba da ba shi shawarwari, saboda yanzu mai nasara yake da bukatar shawarwari saboda halin da yake ciki. Sannan na san kana ɗaya daga cikin mutanen da suka san yadda ya shiga jarabawa ta baya. A yanzu ma wata jarabawa ce ya shiga, amma tana da sauki akan ta baya. Abin da ya girmamar da wannan abun malam, kawai idan na tuna yadda suke son junansu ne, shine ma al'amarin ya girma. Na fahimce ka a wani, tabbas suna son junansu. Ɗayan biyu ne, ko su rabu, ko kuma su haƙura da haihuwa tsakaninsu. Allah ya kawo mafita. Bismillah. Zana baki labarina. Alhamdulillah, muna gode wa Allah da aka zaɓi cibiyarmu ta Kashful Alil a matsayin na ɗaya wajen ingancin magungunanmu. Sannan aka ba mu lambar yabo wajen ba da maganin cuta mai karya garkuwar jiki a nan gida Najeriya har ma da ƙasashen waje. Albishirinku al'ummar ƙasar Nijar, ni da kaina zan zo na ba da magani a cikin garin Yamai 30 ga wannan wata na 7 har zuwa 7 ga watan 8 na August. Sannan zan yi aiki a garin Maradi daga 10 ga watan 8 har zuwa 18 ga watan 8 ɗin. A Sokoto birnin Shehu zan ba da magani daga 22 ga watan August har zuwa 30 ga watan August. A koda yaushe cibiyarmu ta Kashful Alil babban burinmu ita ce inganta magungunanmu tare da samun warakar marasa lafiyar da suke tuntubar mu. Shi yasa muke tsananta bincike domin samun ingantattun itatuwa tare da masana ƙwararru masu ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya. Mun samu nasarar ba da magani ga mutum 137 masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki kuma sun warke. Muna haɗa magani ne cikin ilimi da nazari daga cikin littattafai na musulunci irin su الداء والدواء الطب البديل دليل المعاجلين بالأعشاب cutar sanyi ciwon koda cutar hanta duk muna bada magani akan kowace irin cuta ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun yi sabon magani mai inganci na istimna'i mai suna masturbation combat. Wannan magani ana samunta a wajenmu ne kadai a duk faɗin duniya, sannan tana aiki cikin ƙanƙanin lokaci a jikin ɗan adam. Za ku iya samun magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Alil taku ce, sannan domin ku aka yi ta. Domin samun kuɗaɗe da kaiwa ga nasararku a ɓangaren sadarwa, ku garzayo data station domin sari da sayan data a farashi mafi sauƙi. Data station na aiki awa 24 domin karɓar ƙorafinku. Ga duk wanda ya gayyato ɗan uwa da abokan arziki, a yi amfani da username ɗinku a matsayin referral code a wajen yin rajista domin samun commission akan duk datar da suka saya ko suka sayar. Babu charges ga duk wanda zai yi amfani da manual funding. Maza ku sauke manhajar data station a Play Store ko App Store domin cin moriyar tsarukansu daban-daban. wai umma yau abincin gidan nan kan in aka zuba a cikin ji ya yi wani irin daɗi sannan kuma yana da irin ƙarshe na musamman.
Dahir kori. Ƙwarai da gaske. Domin dahir kori shi ne sirrin girki na. Dahir kori shi yasa babanku baya gajiya da cin abinci na. Umma. Ina fara nan da Ahmad suka zo da abokanansa. Shi na zuba mai abinci suka tafi suna ta santi. Marafiya. To Allah ya sa. Idan kin je gidan shi, ki dinga masa girki da dahir kori. Ni ma fa dole zan tafi da shi gidana. Ba wa matata ta riƙa yi min jinci da shi. Ina fatan dai ba sanci kai ba mu sa maka waigi. To ko da ba sanci ne ba. Dai na ji daɗin shi kwarai. To ko zan haɗa maka nau'ikan dahir kori kala-kala. Ka kai mata. Dahir kori sinadarin sanya miya ne ta yi daɗin ɗanɗano. Uwar gida ke amfani da dahir kori domin tabbatar da haka. Domin shi ne sirrin girkin kuku mata. Dahir kori ɗanɗano mafi inganci a abincinku. Ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Dahir kori gwada shi a yau. Dahir kori shi ne sirrin girki na. A cikin ku waye zai iya nemo mana sweet flower liquid air freshener spray? Fatima, a ina kika samo sweet flower air freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min sweet flower liquid air freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da sweet flower liquid air freshener spray. Smart data link gidan data. Smart data link. Smart data link. Smart data link. Don samun sauƙin siyan data da kuma kati na waya ba ku da hanya mafi sauƙi kamar Smart data link. Muna sai da data. Muna yin application da website irin na Smart data link. Da za ka dinga sai da data kuma ka sai da katin waya ka kuma biya kuɗin wuta. Data, airtime, bill payment. Cable subscription da dai sauransu. Smart data link don samun sauƙi da rahusa. Smart data ko a ƙasa an karɓe ta. Kai, gaskiya duk abin da zai faru gaskiya duk abin da za a yi kawai sai dai a yi, amma ba zan iya rabuwa da Maryam ba saboda gaba ɗaya abubuwan da suka faru kusan laifina ne kawai. Ya kai ya zama laifinka? Saboda na sani cewa ni kariya ne. Na ki yarda na bari ita Maryam ta yi test saboda gudun kada na rasa ta. Kuma hanyoyin da na bi wajen neman ta hanyoyi ne da suke cike da rudani a ciki da matsaloli, saboda hanyoyi ne suke cike da yaudara da ƙarya, sannan na saka mutane da yawa a cikin damuwa. Dan Allah ka daina bijirowa da wannan magana. Dole zan bijiro da wannan maganar Maryam. Saboda na san me na aikata a kai. In fact, ke kanki ba, da kyar kika yafe ni. Wallahi ko kaɗan ban taɓa kallonka da wani laifi ba. Ko a lokacin rudanin da nake ciki nake damuna. A tunanina kuna buƙatar ku keɓe ko biyun nan. Me zai hana yin driving ɗinku zuwa gida? No, babu damuwa zan iya mayar da mu. Zan iya mayar da mu. To me zan faɗa wa Naomi kenan? Kawai ki gaya mata ba ma buƙatar aikin for now. Lokacin da muka zama ready ba da ma za mu sake dawowa. But what about the contraceptives? Ba da ma muna da pills a gida. Kar ki samu damuwa. Sorry. Allah na zata can za ka ƙara rayuwarka. Tunda ka ce mun kai ba ɗan arewa ne, ni tunanin kai ba ɗan arewa ne.
Kwarin na faɗa ma haka ne saboda ina tunanin idan na dawo arewa yanzu na zo wurin uwana ba wanda zai ɗauke ni a matsayin nasa. Ashe akwai mai amfani da yake kuma ka kai banza ne daga zuwanka har ka ɓata masa rai ka ɓarar da garinka. Haba ƙanina ne shekara 2 fa na bashi. Rana ɗaya aka samu a primary school da shi ajin mu ɗaya. Ka ga mai kuɗi ka dinga cewa ƙaninka ne? To yanzu ma da ka bar gidan ina za ka je? Ko da Lagos in za ka koma? Ni kaina ban sani ba Zakari. Gashi yanzu wallahi yunwa nake ji. Tab, ni dai kan ba zan iya ci da kai ba. Dan wannan din ma da na baka yanzu ba karamin kokari ne ba. Dan ka san gurin nan dai ba nawa bane. Wallahi ni ma na yi mamaki dan na yi zaton bai wuce in samu fiye wata in sha wurin ka ba. Kai fa banza ne. Sai da ka gama ci sannan za ka gaya min magana. Kai barka ji. Ka fa ce min bai haihu ba ko? Bai haihu ba shi da ɗa mata kurin yake da shi guda ɗaya. Ishaq ka koma gidan can. To saboda me? Kai saboda arzikinka a can yake. Ka dai sun mutuwa ba ta da lokaci. Ko yanzu za ta iya ɗauke mutum farar ɗaya ko da ciwo ko babu. Wannan karatun kowa ya san shi. Ka kuma san ba ta zaɓe. Duk wanda lokacin sa yayi dole zai tafi ko yana so ko baya so. Wannan karatun shi ma kowa ya san shi. Ba buƙatar malami. To bari ka je da kake jahili kenan. Yau idan bawan Allah nan ya faɗi ya mutu, matarsa ba za ta gaji rabin gadan da kai zaka gada ba. Kai, ni ba da shi ba uwan mu ɗaya uban mu ɗaya ba. Na sani ai. Ba kuma uba ɗaya ba. Da babansa da babana shine babansa ɗaya ba mahaifiyarsa ɗaya ba. To ai shine batun. Kai bari ka ji. Yau da a ce bai da mata. Da duk dukiyar da ya mallaka, ta ka ce kai kadai. To yanzu in ya samu karuwa kuma fa? Idan namiji ne ya yi watsi da kai, idan ko mace ce kana da kaso mai tsoka fiye ma da na uwar, kai mai arziki ne, ka koma kawai ka ƙara matsa kusa da shi, kai ta jira, kai ta addu'a, Allah sa ya mutu kafin ya haihu, ko kuma ya haifi ƴa mace kafin ya mutu. To yanzu me yasa sai na jira? Mar'atu Saliha wanga sunan ki ne, kin fi min dukiya, ina mutuwar sanki ne, kin zama sarauniya, kira ni bawanki ne, kin mallake zuciya, amshi zo rike sarina. To yanzu menene abin yake na Maryam? Aure ya kamata ka ƙara. Ba zan iya haɗa ki da wata mace ba. Idan ba za ka iya haɗa ni da ita ba, sai ita ka kai ta wani gurin ni ka banni anan. Ba irin wannan haɗin nake nufi ba. Ina nufin ba zan iya haɗa ki da wata mace a cikin zuciyata ba. Saboda duk macen da zan aura a yanzu, to ba za ta taɓa samun wani space a cikin zuciyata ba. Saboda dukkin mamaye ko ina. Kuma ke kin san irin macen da nake so in aura. Duk macen da zan aura zan so aure mace mai irin quality ki. Samun mace irin ki kuma abu ne mai wahalan gaske. Kina tunanin zan sake koma ne in yi wahala in yi farauta irin wacce nayi a baya? In wasa ne zan so ki bari kar in rasa rayina. Ko lokacin da na yi sa'a na same ki ba wai dabara ta bace da wayona, a'a ƙarfin addu'a ce, kuma samun mace irin ki so ɗaya ake yi a kowane ƙarni. A baya ka samu da addu'ar ka kai kadai, yanzu kana da ni da kai da duk masoyanka duk sai mu taru mu yi maka addu'a, wataƙila ma ka samu wacce tafi ni. Ba na son samun macen da tafi ki. Sabida me? Saboda na riga na gaya miki samun mace irin ki guda ɗaya ake yi a kowane ƙarni. Allah yana iya halittar duk mutanen duniya da hali guda ɗaya. Idan kuma ya so zai iya halittar wacce tafi da kyan halaye da duk wani abu da kake so ma a kusa da kai. Tabbas haka ne.
Allah yakan yi abin da ya so a duk lokacin da ya so. Yanzu akwai inda nake so in je in dawo, amma ni kaɗai. Ina kike son zuwa? Idan na dawo zan faɗa maka. Na yarda da ke Maryam. Ki je ko ina ne, amma waye zai kai ki? Duk wanda ka wakilta min. To shikenan zan sa Faruk ya kai ki. Amma don Allah ki kula da kanki please. Kuma kar ki jima idan kika ji. Insha Allah. Cikin ikon Allah ka canza mana rayuwa. Mun dawo rayuwa kaman a mafarki. A gida na alfarma al'amin. Kuma kai wa nura alheri mai tarin yawa. Ai ba abin da zan ce ma Allah sai dai godiya tunda Allah ya haɗa shi da Nura. Tabbas ya kamata ku gode wa Allah da ya azarta ku da ɗa irin Nura. Tabbas Nura mutumin kirki ne, ya yi min alkhairi tunda shi ya ɗauko ni daga tasha ya kawo ni gida ya bani masauki, kuka ciyar da ni, kuka shayar da ni, kuka bani kulawa irin kulawan da iyaye suke ba wa ɗansu. Tabbas ina kallon Nura a matsayin ƙanina ne, Karima ku ina kallonta a matsayin ƙanwata. To, yaya Nura, ni ma a ɗan yi min izini mana, ka ɗan wuce min gaba, na ci mori a yi 'yar gida ni da mutuniyarta. Ka manya haɗin gida, Allah kiyaye. Ka san ai ita ba ta son talaka, sai attajiri. Saboda Allah. Aunty Maryam, ya kamata ki yi yarinyar nan nasiha. Ita ta faɗa maka ba ta san talaka? Kin ga Aunty Maryam, ni sharri ma suke yi mu. Ni ko yanzu ma Allah ya fitar min da miji, zan aure shi. To kika sani ko ni ma ɓadda kama ne kamar yadda mai gida yi? Wai Rangila ba kwa kunya suwa bane kam? Ya su kawai al'amin tun kafin ka san su da Zubairu da Karime akwai irin wannan wasan a tsakanin su. Ɗaki duwarin taba. Kai. Kai. Kai kuma waye kai kuma? Me ka ɗaki na? Ai kai zan tambaya waye kuma daga ina? Waye kai? Me aikin ka a nan gidan? Ni sunana Awal kuma kanin mai gidan nan ne ni. Da Allah. To kai wani irin kane kake nufi? Dan na san duk duniya ba shi da kowa, ni kaɗai ne dan uwansa na jini da ya rage. Awo. Ko kai ne Ishak? Ya aka kasar sunana? Ai na ji labarin zuwanka. Tabbas kai ne dan uwansa na jini, ni kuma na kalan dangi. Me kake a ɗakin nan? Ɗaki na kenan, a nan nake zama. To wannan shashin na 'yan gida ne. Saboda haka sai ka tashi ka tafi can ɗakin da ake saka bare. Ka ji, nan fa ɗaki na ne, kuma baka isa ka zo ka kore ni a ciki ba. Ko fa ni ba dan uwansa na jini bane, ina da matsayi a gidan nan. Ka gane ko? Ranka ya daɗe, ni fa tun mai gidan nan yana faɗi tashi bashi da komai muke tare da shi. Ni ne dan aikansa, ni ne na kusa da shi, ni ne na hannun damansa, kuma mahaifina babu wanda yake gani tamkar uba kamar mahaifi sama da mahaifina. Kana lawan mutane shi komai ake magana wani kama mai. Shi mahaifin naka yana da gadansa ne? Ko kai in ya faɗi mata kana da gadansa ne? Tabbas bani da gadansa, kai ne kake da gadansa sai kuma matarsa. To tashi ka fita ka bani wuri. Ba za fa ka kore ni a ɗakin nan ba. Ba zan fita ba duk da ni ba dan uwansa na jini bane. Okay, yanzu dai kana nufin dai ba za ka fita ba kenan. Ba zan fita ba idan ka ga dama ka kai ƙarana wajensa. Ai wallahi sa'ar ka ɗaya ba na so ne laifin da za a kore ni a gidan nan. Wallahi da ka ga hannun ka in na kama ki na ballaka in ballaka faka kuma wallahi nuna ma ƙarshen kai ƙaramin mara kunya ne.
Scene 28 Master Show take 1. Action. Me yasa kuke so ku dinga daga min hankali ne? Kuna yaye da kani ku dinga faɗa a kaina ba fa na jin daɗin haka fa. Gaskiya yaya. Bai kamata ka. Ba Laziyo. Ba kai kamata kai wannan. Da zafi ya kamata ka shigo dan Allah. Ka bata mana sin da Allah. Wai me ke damun ka ne? Haba dan Allah. Sorry da Allah da ranta. Gaskiya ba zan iya ba. Nemo wani. Haka iya ba? Me yake damun ka ne Laziyo? Gaskiya ina cikin damuwa. Ba zan iya aikin nan ba. Saboda me? Wato wannan sabon auren da na yi muna samun matsala da matana. Har tana ikirarin sai dai in sake ta. Me yayi matsalar da ke faruwa tsakanin ku? Ka san mata baya wuce su ce akan matsalan biyan bukata. Shin biyan bukata? Kai amma dai kai ma dai wallahi. Shine baka taɓa magana ba ko da wasa? Baka da labarin sassauci Islamic medicine ne? Sassauci kuma. Lokaci. Alhamdulillah ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Muka samu nasarar magance cututtuka kamar haka, kamar irin larura ta HIV, istimina da kuma ulcer. Duk karfin cutar HIV idan har ka zo gare mu muka baka magani, a cikin wata 3 za ka yi amfani da shi. Insha Allahu ka samu waraka. Maganinmu na ulcer ana amfani da shi ne na tsawon sati 2 kuma a rabu da cutar ulcer duk karfinsa da yardar Allah. Al'umma da dama suna aikata istimina'i ba san illolinsa ba. Istimina'i yakan jawo kankancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, yana hana aihuwa. Idan yayi ƙarfi a jikin mutum, yana taɓa masa kwakwalwa. Akwai illoli da dama da yake haifarwa waɗanda za a je a yi ta jinya a asibiti, ba a san illarsa ba ce. To idan ka zo cibiyar mu ta sassauci, za mu baka ingantattun magunguna waɗanda za ka yi amfani da su, ka rabu da matsalar istimina'i gaba ɗaya. Bi iznillahi. Cibiyar sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos da kuma Bauchi. Sokoto, Maiduguri, ƙasar Nijar da ƙasar Kwadebuwa. Alhamdulillah al'ummar ƙasar Saudiya da ƙasar Benin da kuma ƙasar Libya mun bude muku sabon rassan mu a cikin waɗannan ƙasashe. Sassauci Islamic, the number 1 in the world. Dawo na ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye. Mai gwaruba ne. Salon ka sa injina ya buga? Hajiya ya tuce ki wallahi. Malam ina ruwanka? Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar! Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawan ku. Wanne ne wannan? Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4-stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara. Yaya mu zuba ne? Mu zuba. Mu zuba. Madalla da Ipcon Lubricant. Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan. Guys ya ne wai dama kuna nan wajen ne tun ɗazu? Wai baba sai yanzu? Sai yanzu wallahi. Abdul, ya ne? Ya ake ci. Guys, let's order for more money. Yunwa nake ji fa. Ni yau zan biya komai da komai kafa. Wai ko dai ta fashe ne? Ka san menene? Ba wai fashewa ta yi ba. Kana ji? Wannan normal data business nan da ka san ina yi shi kawai nake yi. Amma baba na san wani sabon platform ne wai data station. Zo nuna zo gani. Shi wannan data station din yanzu ka registerin akwai arha ga riba ga kuma commission mai kyau kana da inda kai rifarin wani kuma sai data daga ciki. A gaskiya gama da shi mu ma ka zo ka nuna mana harka mu fara sana'a. Mu huta da urgent tweaking. Domin sari da sayan data mai rahusa, ku ziyarci kamfanin Data Station domin gujewa 'yan raba daidai da kuma samun commission a duk lokacin da kuka yi referrals. Za ku iya sayan data daga kamfanin Data Station ta hanyoyin manhajar su, yanar gizo ko ta tuntuɓar su ta waɗannan hanyoyin. Data Station, sirrin samun kuɗaɗe da kuma kaiwa ga nasarar ku a ɓangaren sadar. Alinuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawo. Ya ka gama ne? Na'am, na kusa ina da yi. Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadiq. Thank you. Ranka dade, wai season 4 din wani film za ku yi haka? Season 4 Bakery
wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci. Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai daukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarye-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanan Dabo ko kuma ofishinmu da ke Kaduna. Mai maganin aljanu malam Tasi'u shi ya yi fice, duka mai bidar magani nan za shi ya je a mai bincike dan gado. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin barkanmu da haka. Farko suna na malam Tasi'u mai maganin aljanu na murado da fasani da dan gado. Wanda ni aikin aljanu garan shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani a suriyar aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani na mijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci zaga bai bar mace ta armi. Wata kuma zai bata ta arma amma zai ta haddasa sabani tsakaninta da mijinta har yasa sauran. Wata kuma zai hana ta haihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai hana mutum ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba sai ga kasuwanci ya koma baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare sai ga aiki ya ƙi samuwa. To yadda al'amura na yake a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki ko ta waya ko a fili zan ce ka sa hannunka ka rage daidai wanda ke ma ciwo za ka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah mutane sun sani. Idan ana son ƙarin bayani kuma za a iya kiran lambobinmu kamar haka. Sannan duk inda kake a faɗin duniya da ke sai ka zo inda muke ba. Kana gidanka ma za mu yi gudanar ma da aikin ka da izinin Allah ka samu waraka insha Allah. Jafar. Habib, ya na ga kun charko-charko lafiya? Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka da zaman jiran data nake data ta ƙi zuwa. Haba Habib, ya za ka wahal da kanka. Shin ba ka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data? iPhone ta garin Arewa. To ai Apple Store din ma idan ka shiga ka rubuta Arewa Global za ka gani akan iPhone din kwarai da gaske. Wallahi gashi, ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application din data akan waya. Ashe har da masu iPhone. Application na Arewa Global yana da rahusa da sauki sosai. Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yanzu turo ba kuɗinka. Ajin ya koriji. Babu da sayar da data ma Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Nigeria, cable TV, electricity bill, and exam pin. Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauki. Baya da haka, duk customer zai referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone. Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPad da Android ba. Arewa Global duniyar data. Arewa Global duniyar data. Ai, baba ban yi zaton za ku koma yau ba. Na zata za ku tsaya ku kwana ai. Ba mu zo da niyan kwana ba Al'amin. Shi yasa muka da kusan mako mu zo mu maka godiya mu koma. Ai insha Allah ma ya labai magariba ma a Kano za ta same mu. Ai Nura ku kun zo kenan ai. Saboda zan ba ku aiki a kamfani na sai ku ci gaba da zama a nan. In ya so su baba sai su yi haƙuri su kwana gobe sai a nema musu flight ticket sai su koma Kano. Jirgi dai. Ikon Allah. Ikon Allah. Ashe zan taɓa hawa jirgi a rayuwana. Kafin lokacin zuwan kuma ka yi ba. Ikon Allah, babban magana. Allah ya yarda. Sukari ma za a hau jirgi. Ba inda zan tafi, ina nan. A'a, za ki tafi. Ba za ki zauna a nan ba, ko ke ma aikin kamfanin za ki fara. Wallahi yaya ina nan. Da dai kun yi haƙuri kun bar min ita. Dama ban da abokiyar hira yanzu na samu ko kanwata. Ba sa dai a samu dan Abuja ba. A Kano din zaki koma ki aure kuma ina nan akan bakata. Ko kanan zan koma ban da kai wallahi ni ba abin da zan yi da kai.
kai alo ka ƙaraso ne? ok to faruk ya zo kin shirya ko? Na shirya kawai upstairs zane ɗauki jaka. Na saban da kima da darajar da za ka dinga zuwa duba ni lokaci-lokaci ka kawo min abubuwa. Don na ji an ce ka kawo dahir kwari a kicin. Na san kana yi ne saboda ɗanka da ke cikin cikina. Kar ka damu, yana nan lafiya. A kike ji yanzu? Kalau. Jamila. Yes, Alhaji Lawal. Dan da yake cikin cikinki bai san abin da ya fara tsakanin ba. Ba shi da wani laifi. Dan Allah na roƙe ki. Kar ki cutar min da shi. Na fi ka san shi Lawal. Ni uwarsa ce. Amma kaka damu. Insha Allah zan haife shi lafiya. Kuma idan na yaye shi zai dawo hannunka. Amma da fatan dai ka nema mai uwa ta gari wacce ta rike shi tsakani da Allah. Idan dai wannan ne, karki da ina da wacce za ta rike shi fiye da yadda ma ke za ki rike shi. Wace ce kenan? Wacce ta rene ni kuma ta shayar da ni, sannan kuma ta goya ni har na girma. Good. Za ta rike mana shi. 1 minute. Ka ce mai nasara. Nadia tana gaida shi. Wace Nadia? Tsohuwar matarsa. Jamila. Kina tare da Nadia a cikin gidan nan? Yes. Kinga. Abin da nake so da ke. Lalle ne ki nesa da ita saboda Nadia muguwa ce. Ba ta da imani. Nima ta yi hankali da ni. Time is up. Yawa maganar aikinki. Na kyale ki ci gaba da yi amma zai yi gaskiya banda aikin dare wannan ba na so gaskiya. Aikin dare ai ya zama wajibi yallaɓai. Because aiki zai iya tasowa kuma dole ni ce zan iya yi. It's okay. Inda baba ya ce in kyale ki ba yadda na yi. Ya Mujahid. Na'am. Ka ɗarka dariya da murmushi mana irin wannan abubuwan suna ƙara danƙon soyayya. To ni canza yadda Allah ya yi ni kenan. Haka Allah ya halicce ni sai in canza. Amma mutum yakan ɗauki wasu ɗabi'un ko da ba a halicce shi da su ba. To amma dai kin san ai ni ba mugu bane dai ko? Na sani. Ni dariya ta da murmushi na gaskiya ciki yake ni ba wani fitowa yake waje ba gaskiya. Mu je ki ɗauki kayayyakin ki shirya. Me kake nufi ba za ka je ku gaisa da Moni ba? An da wani lokaci sai in shiga mu gaisa ko. To ka ɗan yi murmushi mana. Ban iya ba gaskiya. Please. Ke ni fa idan ana min haka fa haushi nake ji. Haushi nake ji. Dalla da annabi karki bata min rai. Dalla ki je ki dauki kayan ki da Allah da annabi ki dauki abin da zaki dauka sai mu tafi. Dinga mun abu ai ki dinga mai da ni kaman wani mahaukaci. Dinga dariya mahaukaci ne ni. Zan dinga yawan dariya ko da yaushe. Kana son mutum kawai ba sai kai ta wani abu ne.
gamawa muka samu ne na ga sabuwar mota a waje da direba a ciki. Maryam yau ke ce a gidan nan ba zata haka? Ban yi expecting ganin ki ba. Lafiya dai ko? A'a, to in ban da abinki Asiya. Patient zai zo wani doctor tambaye shi lafiya? Kya dai gaya mata mommy ta san dai idan ba lafiya ta san idan dai lafiya ba za ta ganna ba. Amma are you comfortable nan? Mai ta shiga daki dai sai ni magana. Ogan ne ya kawo ki saboda ban kalla sosai ba. Faruk ne one of his drivers. Na ji kuna aje ciki. Kya dai bari dai ta sha ruwan anan kasa ko? An kama bakuwa ruwa ta sha sai ki bari ta sha. A'a umma bashi dai mu je daga can ciki. Ranka dade gidan su Dr. Asiya na kawo ta. Tunda muka taso take ta mata kwatance, tana ta kiranta a waya tana mata kwatancin gidan. To amma me ta je a gidan su Dr. Asiya? Yalla bai ana zuci ka sani ai. Shikenan dai. Mai ke faruwa ne? Mai ke faruwa? Idaniya tana zubar kwalla kamar ruwa yana zuba. Mai nake gani ne ko bacci nake yi, kamar da gaske ne ko mafarki nake. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Shaga. Barka da fitowa. Ya barka. Dama kai nake ta jira, ina so mu dan yi magana ne. Yanzu ina sauri akwai inda zan je sai da idan na dawo. Dama ba wani magana bane, so nake in baka hakuri akan laifin da na yi ne. Ai hakuri. Ka fito. Ya barka dai. Ani ba na rike mutum idan ya min laifi a gurin da ke yafewa. Buɗe min girda Allah. Ina za ka je haka ne ko in zo mu je yarda ka ne? A'a, inda nake son je ni kaɗai nake son zuwa. Shi ke ne dai a fita abin na gida daga ni sai mai gadi. Manyan motoci ana yawo da su. Fa ban damu da nawa farin cikin ba. Na fi damuwa da farin cikin mai nasara. A gaskiya Asiya, duniya ta cike take da duk abin da nake bukata. Sannan kuma na zauna na yi tunani. Ya kamata a ce wannan bawan Allah yana da iyali na kansa. Yana da yara da jikoki da zai zauna su yi wasa, su yi dariya. At least shi ma ya bar baya. Na san tsoron da ke damun mai nasara. Yana tunanin ba zai samu mace mai sansa, mai gudun duniya, sannan kuma mai tsoron Allah ba. Kuma yana yawaita tunanin wace irin mace zai kawo. Amma ni na fi son farin cikin sa fiye da komai. Maryam, me kike so da ni ne da yasa kika kawo min waɗannan maganganu? Dakta, aurenki nake neman wa mijina. Na san da cewa abin zai baki mamaki. Mai nasara zai iya ƙara aure, amma ina tsoron wacce zai kawo. Kar ya kawo wacce za ta cutar min da shi. Shi ya aiko ki? Ko kaɗan. Ni na aiko kaina. Nake neman masa ki. Me yasa kika zaɓin masa ne? Saboda duk kina da irin halin da mai nasara yake so ta tare da ya mace.
Baki san komai game da ni ba, Maryam. Har yaushe ma kika sani barantana ki san wace ce ni. Sanin da muka yi asibiti lokacin jinyar mijina. Na yi studying ɗinki fiye da yadda baki a tunani. Na ga yadda kika nuna bajinta a lokacin da yake ciwo, sannan wani lokacin kina ɓoyewa kina kuka don kanki. Wannan ba so bane. Maryam, ina da wanda zan aura. Sannan kuma auren ba zai wuce nan da wata ɗaya ba. Sannan aure ne da babu maganar fasa shi. Aure ne da idan kika ga an fasa shi sai dai in ɗayanmu ne ya mutu ko kuma an yi tashin duniya. Sannan cousin brother ɗina ne. Asiya, amma kina son shi? Ko ba na son shi, dole sai na aure shi. Hakan ba zai taɓa hana aurenmu ba, saboda shi yana sona. Shi ke kira ku? Ke yake nema. Na kashe waya na ne. Ki ɗauka idan kun yi magana ya nemi ni sai ki bayar. No, this is your call. Awal, kada ka zargi mutum kawai ba tare da kana da kwakwarar hujja ba. Malam, ai wannan bawan Allah da kake gani kawai ya zo ne mai nasara ya faɗi ya mutu ya gaji dukiyarsa, abin da ya kawo shi kenan. A'a, to tunda ita rayuwa da mutuwa ba hannunsa take ba, ai mai yiwa ma kila shi yana jiran nashi lokacin ne ya riga mai nasarar mutuwa. Ni dai tsoro na wallahi kar ya kashe mai nasara. Awwal, wai shi mai nasarar kowa dai ta harin kashe shi. Wannan mutumin da kake gani wallahi mutum ne daga ganin shi mara imani, kashe mutum ba komai bane a gurin samala. Na san zai iya kashe mutum, warai da gaske zai iya. To yanzu me kake so in yi? Yawwa mala, ni yanzu so nake ka bawa mai nasara shawara, illa yayi masa aure, ya bashi gida, ya bashi jari, amma dai ya matsar da Ishaq a kusa da shi. Haka ba ta yiwa, dan uwansa bane. Ka ko san yanzu a garin nan bai da wani dan uwa na jini in ba shi ba. Dan uwansa ne, amma kuma dan uwan ba na alkhairi bane malam. Jahili ne kuma mugu. Ya za ki tunanin har za ki je wani guri ba tare da na sani ba? Ai har taki mata kai nan bayi. Wani Allah next time in za ki fita make sure wayar ki a kunne take. Okay sir. I'm sorry babe. Ba fushi ne ba. Me ya kai ki wajen Dr. Asiya? Ai na tunanin matsalar da take damun ki matsala ce da ta shafe mu gaba ɗaya mu ba ke kaɗai ba. Kuma ai ba na tunanin za a yi miki wani abu ba tare da izini na ba. Ko ba haka magana yake bane kam? Haka ne. To me kai ki gurinta? Ko dai ba neman maganin matsalar da kika je bane? Well, dan haka na je gurinta amma ba na je ne a matsayinta na likita ba gaskiya. Ban fahimce ki ba. Well, na je ne domin in karance ta, in san idan halayenta ya yi makamanci da na irin matar da kake so. Just cut the story short today, na je ne domin in nema maka auren Dr. Asiya. What? Wabe tsaya. Dalla, wannan maganar da gaske kike ko dai da wasa? Wallahi da gaske nake. Dia ina son ka da Dr. Asiya. To ni na ce miki wai ina son ta da aure? Baka ce min kana son ta ba, sannan ban ma san me a zuciyarka ba, but ita for sure na san da cewa tana son ka. Ya aka yi kika san haka? Ta yaya? Kai din
Tun zaman da muke a asibiti na lura da yadda take kokarin kusantar da kanta gare ka, yadda take zuwa gida movement ɗinta da kuma yadda take tausaya maka kwatankwacin yadda nake tausaya maka ne. Me yasa ni ban gane wannan abin da kika gano ba? Ya saboda kai ake kallo. Ake kallo kuma baka sa abin a ranka ba. Amma ni na san kai ɗin take kallo saboda ni matar ka ce. Dole ne in lura da duk wanda ke kallon ka. Mai ke faruwa ne, mai ke faruwa, idaniya tana zubar kwalla, kamar ruwa yana zuba, mai nake gani ne, ko bacci nake yi, kamar da gaske ne, ko mafarki nake yi. Kada dai Labarina kenan. Watan waye wannan kika ta kina ta fama rusa kuka? Mutuwa yayi ne? Ina tambaye ki nace mutuwa yayi ne? Labarina karshen mai butulcewa. Ha. Soyayya. Ikon Allah. Labarina. Ga Al-Yusra. Cibiya mai harkar magani. Ga Al-Yusra. Waraka ta zo kowa ya zo. Ga Al-Yusra. Cibiyar mu ana fahari da mu. Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani. Shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samun muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV, har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect kamar matsalar kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta bangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon koda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a fadin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu akan titin Zurot, a garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba, haka zalika za ku same mu a Niger, a Maradi za ku same mu a cikin Yamai, a Libya za ku same mu a cikin Trabilis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabban magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra. Kin ga Sadiq shine masoyinki na farko. Shi kuma Maina soyayyar da yake miki daga Allah ne. Shi kuma Dr. Hashim yana da tarin ilimi ga halayya mai kyau. Alhaji Hadi Makama yana da ɗabi'ar da kowace mace za ta yi mafarkin samun sa. Matsalarsa ƙwaya ɗaya ce, matarsa. Ai kowace mace tana da 'yancin zaben wanda take so. Kuma idan ta yi haka, ai ba laifi ba ne. Abinda mahaifina yake so, shi zan yi ko menene. Zaɓinki daban da na mahaifinki. Ni na haƙura ki auri wanda kike so. Inda ka ɗau kanka a matsayin uba da ba za ka taɓa furta mata kan soyayya ba. Kai ma inda a ce kai ka tsuguna ka haife ta da babu yadda za a yi ka tursasa ta auri wanda ba ta so. Kina so na? To ba na buƙatar kyautata da kyautu. I am tired. Duk abin da ka shirya kuma za ka yi nasara ba. Kashe kaina ko na kashe ka. Autar mata ce ke da lu'ulu'u aka yi ki ko da gwal ko da tagulla.
Wannan shiri mai dogon zango wato allura cikin ruwa zai dinga zuwa muku duk ranar Laraba da karfe 8:30 na dare a YouTube channel mai suna Yakubu Muhammad 2 Effect TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa domin sanar da ku ta zarar mun dora. Allura cikin ruwa mai rabo ka dauka. Labarina.